Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaran mu na yau da kullum. A yau za mu tattauna ne akan wata sabuwar sanarwa da ta fito daga kamfanin NNPC da Dangote. Wannan lamari ya kasance mai ban mamaki, kuma zai iya shafar yadda ake sayan man fetur a Najeriya. A wani sabon cigaba da aka bayyana, NNPC wato Nigerian National Petroleum Corporation ta sanar da cewa ta fara sayar da man fetur na Dangote a farashin naira 1,019 kowane lita a jihar Borno. Wannan sabon farashin zai fara aiki da ƙarshen mako. Wannan mataki na NNPC zai fara tasiri sosai a kasuwar man fetur a wannan yanki na Najeriya. A gefe guda kuma, a cikin birnin Lagos, farashin man fetur na Dangote zai kasance 950 a kowane lita. Wannan bambanci a farashin yana nuna cewa farashin man fetur na iya canzawa dangane da wuri, kuma wannan zai iya shafar yadda mutane za su gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Sai dai kuma, akwai tambayoyi akan dalilin da yasa ake sanya wannan sabon farashin. Wasu masana suna zargin cewa wannan mataki na iya zama sakamakon sauye-sauyen farashin duniya ko kuma wasu matsaloli cikin gida da suka shafi samar da man fetur. Sauransu kuma suna ganin cewa wannan sabuwar farashin na iya zama hanyar da NNPC ta yi amfani da shi don daidaita kasuwar man fetur. Wannan sauyin farashin zai tasiri sosai ga masu amfani da man fetur, musamman ma a wuraren da farashin zai karu. Wannan zai iya haifar da hauhawar farashin kayayyaki da sabis a wasu wurare, yayin da wasu wurare zai iya sa farashin ya ragu ko dai ya tsaya. A ƙarshe yana da muhimmanci mu ci gaba da bin diddigin wannan al'amari don ganin yadda zai shafi rayuwar mu yau da kullum da tattalin arzikin Najeriya. Idan kuna da ra'ayoyi ko tambayoyi akan wannan labari, ku yi sharhi a ƙasa. A wannan labarin kuma za ku je da wata babban matsala ke addabar mutanen Najeriya, wato zamba ta yanar gizo. Wannan labarin zai bayyana yadda ake yaudarar mutane da tsabar kuɗi cikin sauƙi a intanet. Ku biyo mu cikin wannan bincike mai zurfi. An samu rahotanni da dama yadda mutane ke faɗawa cikin wannan yaudarar, wanda ke sa su rasa miliyoyin kuɗi a cikin sauri. Hanyoyin da suke bi wurin zamban mutane sun hada da impersonation, wato karyar zama wani. Masu zamba na amfani da sunayen sanannun mutane ko kungiyoyi domin samun amincewa daga wani mutum. Misali, suna iya amfani da sunan wani babban banki ko hukumar gwamnati don tura sakonni na karya cewa akwai wani lamari na gaggawa da ke bukatar kuɗaɗe. Sannan kuma akwai wata hanya da suke yi wadda ake kira da phishing, wato dabarun neman bayanai. Wannan hanyar na amfani da email ko sakonni na karya cewar wani abu mai muhimmanci yana buƙatar a duba ko sabunta bayanan asusun banki ko na intanet. Masu zamba kan tura hanyoyin haɗin kai da ke kama da na gaskiya, wanda ke ja da hankalin mutane ya shigar da bayaninsa. Haka zalika akwai investment scams, wato zambata da jari. Ana amfani da wannan hanya wajen jan hankalin mutane da tallace-tallace na zuba jari da ake cewa zai kawo riba mai yawa cikin lokaci yankani. Sau da yawa, bayan jawo masu zuba jari, sai a ga cewa an yi ta shirin kashe kuɗin da ba a taɓa samun riba ba. Amma akwai da hanyoyin kare kai kamar haka. Tabbatar da sahihancin yanar gizo. Kada ku shiga ko kuma bayar da bayanan kanku a yanar gizo. Ku tabbatar da cewa shafukan da kuke amfani da su suna da sahihanci ko suna amfani da kariya ta intanet. Sannan kuma ya kasance cewa mutane suna duba abin da aka turo musu suna karantawa sosai kafin ku danna kowane hanya ko kuma bayar da bayanai. Idan kun samu wani sako ko bayani da ke shakku ko yanayi mai ban mamaki, to ku tuntuɓi masana. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labarai. Mun gode da kasancewa tare da mu. Sai an jima.